daina mun maganarsa. In kai ma kuma matsala kake so mu samu da kai ka ci gaba da gaya mu. Na je gaya ma. In dai matsala kake so mu samu da kai ka ci gaba da gaya mu. Na je gaya ma ba na so. Ka daina gaya mu. To dama zai ce dan wanka. Kamun da ya zo ya satan mun kuɗi na. Dan gura uba shege. Da ɗiban mun kuɗi za ka zo ka ce za ka ce wani ɗan uwana. Ce ina zai mu ɗan uwana. Ba ka ce ɗan uwana. Amma ka sani mama. Yanzu a gashi an gaya ya sani ba. Har ma ya sani. Sai mu sauka daga mashin nasu mamu. Zan ba ka kuma farin zuwa. Zan ba ka farin zuwa a gaba. Ya mana shiru. A kawai da ya kai mana shi. Bakinsa zan ruguza, bakinsa zan daka. In ka shaki wani abu kuma ba bacci nake ba, ido na biyu. Wallahi duk abin da ake ina ji, wallahi ba bacci nake. Ido na biyu. Da gaske? Wallahi. Ka joje ka dauke mai madara. Eh? Ka sai wawan yaro ne shaye-shayen sa. Wawan yaro. Ya sa abin da yake. Shaye-shaye yake. Wallahi jan sa. Ba na son gaskiyar ka. Kula ka nake? Kula ka nake? Kula ka nake? Ka ce eh. Kula ka nake? Ka ce eh ni kada ka? Eh kula ka nake? Kula ka nake? Ka daina shiga harkata. Daga gaya ma gaskiya. Kar ka gaya mun gaskiyar ka. Ba na son gaskiyar ka. Ka daina gaya mun. Ka daina gaya mun. Na gaya ma. Ka daina gaya mun. Layi ne masu rama. Ni ka tsoka da ido. Ba kai dabare? Ba kai dabare? Ba kai dabare? A ringa sana'a daina bara da Hankalinka don gutsun uwarka. Za ka shiga hankalinka. Wallahi ba dutse ne mai kaifi. Ibrahim. Dutse nake nema mai kaifi dan bura uba. Da na toba mai a cikin gutsun uwarsa. Kuma in shi shege ne taba ni ya isa. Dan bura ubansa. A cikin na toba dan bura uba. Kaware ba so kiran kai ɓaci ba. Kaware ka ji ko? Kaware. Shege alade mai cin kayan mutane. Shege gwangwan buri. Shege buri. Shege buri. Ka san matsala na. Hankalinka don gutsun uwarka. Za ka shiga hankalinka. Wallahi ba dutse ne mai kaifi. Ibrahim. Dutse nake nema mai kaifi dan bura uba. Da na toba mai a cikin gutsun uwarsa. Kuma in shi shege ne taba ni ya isa. Dan bura ubansa. A cikin na toba dan bura uba. Wallahi sai dai ki mutu wallahi. Na an riga an bada ni kuma ba yanda zaki da ni wallahi. An riga an bada ni wallahi. Assalamu alaikum ne sani. Wallahi ki mutu. Ki mutu. Wallahi ki mutu. Wallahi ki mutu. Ka dan ce mata I love you. Inda mutu sai ka mu kowa bakin ciki mazo ya ba wani ya sun ban yadda ba. Ban yadda ba. Wallahi ban yadda ba. Yaudara ce ko? Yaudara ce. Yaudara ce ya so ke ki lallata ni ko to ni ba dan iska bane ki je ki haɗu da rere ke ba ruwa na da ke hanyar jirgi da ba hanyar mota da ba